'yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel da Northern InfoTech. Barkanmu da sake haɗuwa. So a yau insha Allah darasin mu zai tattauna ne akan yadda za ka buɗe YouTube channel, yadda mutane da yawa suke buƙatar wasu tutorial na buɗe YouTube channel wanda in ka buɗe domin ka samu kuɗi a fara biyan ka. Domin cewa YouTube channel wata kafa ce da idan kana aiki ka buɗe YouTube channel ɗinka kana aiki, wuri ne da aka samu kuɗi sosai wanda har za ka yi dogara da kanka kuma su dogara da kai. So insha Allah kafin mu fara bidiyon gabaki ɗaya yacce za mu fara tutorial ɗin. So wannan kamar recap ne, wato abinda nake da recap ina nufin kamar sharar fage ne wanda a nan za mu tattauna abubuwan da ake buƙata domin ka fara YouTube channel, me ya kamata ka sani domin ka fara YouTube channel. So kamar yadda sai kuka sani, duk wanda yake so ya fara amfani da YouTube ko kuma yake so ya buɗe YouTube channel, so da yawa mutane suna zuwa YouTube ne su kalli bidiyoyi domin ba su da YouTube channel, kawai suna zuwa su search bidiyo su kalla su ji daɗi ko film su kalla. So kai kuma da kake Allah ya baka tunani, Allah ya sa kake so ka buɗe YouTube channel. So abu na farko da yake buƙatar kana son ka buɗe YouTube channel, kana buƙatar email account. Wato na ce email account ba kowane email ma ake buƙata ba, ana so ka samu email ɗinka na Gmail ne wanda ya zamana sunanka at gmail.com, email ɗin da ya zamana akwai at gmail.com. Sannan ana buƙatar dai ka samu waya aƙalla dai Android, ko da baka da computer ko wani abu tablet, to waya ma insha Allah za ta yi ma amfani. Ka samu network ɗinka wato ko data wacce za ka riƙa amfani kana posting. Sannan ya danganta, yana da kyau din kafin ka buɗe YouTube channel ka san cewa me za ka riƙa sawa a ciki, saboda har kullum mutane suna son abin da kullum za a riƙa samun update daga gare ka aje kuma ka fara ka rasa baka san me za ka sa a ciki ba a cikin channel ɗinka, ko baka san ma me kake yi ba. Ya danganta a ce ka tsara tun kafin ka fara, ka san cewa ga abin da za ka riƙa sawa a cikin YouTube ɗinka wanda za ka jawo hankalin mutane su zauna suna kallon bidiyon ka har ka samu ma kuɗi. Yawan mutane shine zai sa ma YouTube ɗinka ta samu kuɗaɗe sosai. Domin cewa su YouTube suna da wani tsari na cewa sai ka haɗa subscribers 1000. Idan ka haɗa subscribers 1000 sai ka haɗa watching hours guda 3000. Abin da ake nufi da watching hours shine wato sai mutane sun tsaya sun kalli bidiyon ka na minti ɗaya, ba wai su je su ta nuna YouTube, su tsaya su kalli bidiyon ka na minti ɗaya. To kaga a ce an yi haka ne, ana buƙatar dole a ce ka yi abin da zai jawo hankalin mutane har su tsaya suna kallon bidiyon ka na minti ɗaya, to sai ka haɗa wannan guda 4000. Abin da sauƙi in dai ka tsaya ka creating content naka, ka samu babu copy and paste, ba wasu ka je ka ɗebo wani wani, in dai ka tsaya ka tsara abin da za ka yi, to insha Allah cikin yarda Allah za ka ga kamar da mamaki channel ɗinka ta tashi, ta yi ƙarfi, ta yi komai da komai. So wannan kenan akan ɗan dai recap ɗin da za mu yi. So dama abin da ake buƙata ne yanzu kafin ka fara, ana da kyau kamar yadda na faɗa, ka samu waya Android, ka samu email account ɗinka wanda da shi za ka buɗe, sai data, kana buƙatar data, sai kuma dama kana tunanin content ɗin da za ka yi. Sannan abubuwa kuma na gaba wanda misali tuttuli kake buƙata, kana buƙatar logo wanda za ka yi na YouTube ɗinka, wanda duk daga baya insha Allah a cikin darasin namu duk za ku gani abubuwan da za mu buƙata. So yanzu wanda za ku ga kamar screen ɗin computer na gashi akan Firefox nake. So Google Chrome ita ta ɗan crashing ne, ba zan yi amfani da ita ba, amma na so a ciki zan yi, so hakan ma babu matsala. Wanda suke amfani da waya su kuma za su shiga Google Chrome, wanda ba shi da Google Chrome zai iya zuwa Play Store ya downloading Google Chrome. Idan ka je Google Chrome kai downloading, so duk wani abu da zan yi anan za ka yi a Google, sai dai a Google Chrome in ka je kai kuma za ka yi switch, za ka je inda aka ga wani alamar dot guda uku, so sai ka danna su, in ka danna su za ka wanda aka sa desktop view, sai ka yi ticking mu. So idan ka danna gun desktop view, to zai kawo ka duk yacce kake kallo a nan, shi ma haka za ka gani a cikin Google Chrome ɗinka. So insha Allah wannan shine tutorial kafin mu fara mu ga yacce komai zai wakana akan YouTube ɗin, da yacce za mu buɗe tun daga saita email account ɗinka, tun daga saita verify na YouTube, komai da komai da sauran bayanai da suke. Kada ku manta dai sunana Sadiq Abdullahi from Northern InfoTech. Ku kuma ta ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube. Sannan ku manta za ku iya zama a class namu, za ku iya register class ɗinmu wanda muke a Telegram domin samun duk wasu ilimin computer skills da graphic design.